Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. So ga wani sabon update zai baka dama za ka iya samun akalla dala 1 zuwa 2 a kullum idan dai har ka mai da hankali akan wannan update din, insha Allah za ka same ta. Kana taba link din zan ajiye muku a description, ko ina kake kallon bidiyon zan ajiye muku wannan link din. Kana taba zai kawo ka cikin Telegram. Idan baka da Telegram sai ka je ka install din shi ka buɗa. Kana zuwa kawo kanan za ka idan na start and earning din nan zai bude maka, sai ka jira mu gani. So da yake ni na riga na fara amfani da shi kenan, yana bude maka zai baka wannan fuskar kenan. So abin da zaka yi shine akwai test da ake saka, wannan talla ne suke sakawa a ciki, zaka jira ga sakanni a ƙasa zai kare, kuma zaka yi cancel din shi anan. Kana zuwa anan akwai test da ake sakawa, sannan idan kai inviting kuma suna bayarwa. Sannan anan wajen za ga an saka test anan wajen kenan, zaka zo ka cike su ga sunan wajen. Duk tallan ne za ka dan kalla kaɗan na 'yan sakan 15 ne yake gani, za ka kalla sai a yi maka in ɗin. Wannan point ne ba sa ba da shi da yawa sosai. Sannan kuma a nan wajen da aka ce games ɗin nan za ka iya taɓa shi. A duk bayan tuttuɓa za ka zo ka yi spin ɗin nan, za ka taɓa kan spin ɗin nan, za ka sake dana spin now, zai maka scrolling idan 24 hour ya yi kenan. Ni na riga na yi kenan, dole sai ya sake 24 hour zan sake yi kenan. Kun ga ya riga ya min, ba zai sake yi ba kenan, dole sai bayan 24 hours zan sake maimaitawa kenan. So sai ka zo a nan wajen test ɗin da aka saka, za ka yi joining. Kun ga test na riga ma na yi guda 2 a ƙasa kenan, sun yi complete. Za ka zo ka cike so ɗin za su baka wannan, idan kai za su baka 20 coin ɗin nan, wannan kuma za su baka 5 coins, sakon 10 ne ma. sai ka zo a nan inda aka ce matches ɗin nan, wallet kenan. Kun ga ina da 0.07 yanzu, kuma zan iya withdraw ɗinsu. So ya za ka yi kenan, wannan na riga na saka wallet kenan. Zan nuna muku yadda ake saka wallet address domin ka je ka yi withdrawal a cikin. To ni da yake na riga na saka dai kenan. Ya za ka yi kai ka saka, za ka je a cikin Trust Wallet ka ɗauko address na Flogo domin ka zo ka saka a nan wajen. Kana da saka za ka ce submit, shi kenan zai zauna. So da ka tara point ɗin da ya kai kwaya 500, so za su baka damar ka yi withdrawal ɗin shi. Sannan idan ka gayyaci mutum 5 ma za ka iya tara kwaya 500 kenan, don mutum ɗaya suna baka kwaya 100. Idan har ka gayyaci mutum 5, so za su baka kwaya 500, kuma za su buɗe maka wurin withdraw. Da ka saka wannan wallet ɗin zai nuna maka cewa withdraw ɗin kai na rufi, amma da ka kai minimum withdraw su da kansu za su buɗe maka. Ni yanzu sun riga sun buɗe mu, zan yi withdrawal amma ba zan yi ba yanzu, ya ƙara taruwa. So wannan shine ƙarshen bidiyon na, insha Allah. Wanda suka kalli wannan bidiyo ku dole ku yi mana subscribe, ku yi mana like da share ɗin wannan bidiyo. Sannan kuma ga waɗanda ba su iya buɗe Trust Wallet ba, zan muku bidiyo, zan saka muku bidiyo da ake buɗe Trust Wallet successfully kenan, don muku je ku yi amfani da shi. So saboda gar kowa ya samu matsala, ya za ka ɗauko address ɗin Flogo kenan domin ka zo ka saka nan, ko da ka buɗe Trust Wallet kenan. Yanzu za mu je cikin Trust Wallet domin na ɗauko address ɗin da ake buƙata. Wannan shine Trust Wallet, bara in shiga cikinsa kenan, zai buɗe mana. Mun riga mun yi creating ɗinsa, kai zan nuna muku, zan ajiye muku bidiyo yadda za ku yi creating ɗinsa kenan. A wannan shine Trust Wallet kenan, na riga na shigo cikinsa ne. So idan ka shigo kai ma ka gama create wannan fuskar zai baka, to ya za ka yi, sai ka zo a nan da aka ce ma funds ɗin nan, sai ka click akai, sai ka zo ka yi searching, sai ka zo a nan ƙasan da aka ce ma crypto wallet, sai ka danna akai. Za ka iya rubuta sunan shi ya fito, kuma za ka iya scrolling ƙasa ka duba shi. Yanzu za mu rubuta sunan shi kenan. Da ka rubuta wannan flow ɗin haka za ka gan shi ya taso. To ga nan under Flogo ɗin nan, ga shi nan anan, shi za ka taɓa wannan kenan, shi za ka yi click a kansa, sai ka ga copy a nan wajen, sai ka yi copy. Shi kenan ka riga ka copy ɗin, sai ya koma a ciki. Yawwa kana shigo a ciki da already da na riga na sa wallet ɗin ku, sannan kuma ba za su saki ba da damar a saki sakawa wata ba, ko a cire ta a canja. Ka tabbatar ka ɗauko ita ce ka ɗauko, sai ka zo a nan inda ka ga wannan address ɗin. Ni da yake na riga na saka, ni ba za su saki ban damar na saka a nan wajen ba, sai kai ka ɗauko ka saka, sai ka ce submit. Za ka ga withdrawal ɗinka a rufe. To da ya kai minimum withdrawal za su buɗe maka shi. Ka ga ya buɗe maka withdrawal ɗin ya haske sosai haka, to sun baka dama kai withdrawal. Ni yanzu kaka sun bani damar yin withdrawal, amma dai ba zan yi withdrawal ba saboda bai taru sosai ba, so nake sai ya taru sosai. So gar ku yi asa da wannan update ɗin. Ana samun ko da data ana rage shi, sannan kuma ana tura cikin spender wallet ana canzawa ba tare da ka sha wahalar canza su ba zuwa naira kenan. Insha Allah anan ne ƙarshen wannan bidiyo. Allah ya samu dace, sai mun haɗu da ku a sabon bidiyo.